baba inge da so baba kai da ma joriya kai da da fada mu kun ma kun da kai baba inge da so baba ka ta na joriya mu kun da mai dona da jiran ka so baba kai na joriya kai da da fada mu kun ma kun da mai baba inge da so baba ka ta na joriya da harshe suka yin haka kuma yayin lullubi da wani adashi
manda kan kun tauri ka zo ki zo kar ku sanna ka zo ka tuna ci duwan ke nan mu ga da gama da yau babu zulmi in duba bangida wa ba ya taba ka shugaban yan Najeriya kai rabu da fado mutum mutum ba ai bai ba bangida shugaban ka Bye-bye.